malam don Allah wanda tsananin wahala ta sa har ya karya azuminsa yaya zai yi? Tsananin wahala, ba wahala ba, tsananin wahala. Ita tsananin wahala shine malamai suka yi mata fassara guda uku. Tsananin wahala shine abin da zai haifan maka da ciwo. Tsananin wahala shine abin da zai sa kana ciwon ya ƙara girma. Tsananin wahala shine kana cikin ciwo, wannan wahalar ta sa ciwon ya ƙi warkewa ko ya samu jinkirin warkewa. Duk da aka samu ɗaya daga cikin ukun nan to kawai a sauke azumi, domin Allah bai ɗora maka azumi don ya kashe ka ba. Ta yi la'allakum tattaquna ba la'allakum tamutuna ba. La'allakum tattaquna don ku samu takawa, amma samun wahala matsakaiciya dama Allah san za a sha wahala matsakaiciya. Shi yasa ya ce ka a ci ka a sha ka kuma a je ma iyali. Ya toshe maka kofar sha'awa, saboda ɗan adam yana da tukwane, yana da ƙorai guda uku. Akwai ƙwaryar zuciya wacce ake son a cika ta da imani, akwai ƙwaryar hankali wacce ake son a cika ta da ilimi, akwai kuma ƙwaryar uwar hanji wacce ake son a cika ta da tuwo. To sai Allah ta'ala ya rage maka ƙwaryar tuwon domin ka samu damar cika ƙwaryar hankalinka da kuma ƙwaryar zuciyarka. So da aka kama wata tarbiyya ake maka cewa Allah nan da kai imani da shi ka yadda da shi, to bari ya gwada imanin nan naka. Duk wanda ya azumi ba munafiki bane. Haka malamai suka ce duk wanda ya azumi ba munafiki bane, domin munafiki ba zai iya azumi ba, don ba wanda ya san ana azumi sai Allah. So da in kana son ka gwada ƙwaryar imaninka, to azumi ne zai gwada. Ba wanda ya san kana azumi sai Allah. Za ka iya ƙin niyya, za ka iya shiga ɗaki ka samu malmala, ka sa mata miya, ka cinye ta, goge bakinka ka fito kana wash, anya za mu iya kaiwa. Duk duniyan nan waye sai ya hango malmalar tuwo a cikinka. Ashe kaga in dai har kai azumi baka ci ba baka sha ba, la a fili wala a ɓoye, ya nuna kana da imani da Allah. Saboda haka ba abin da yake bayyanar da imani nan take kamar azumi. Shi ce al-sawmu li, as-sawmu li, azumi nawa ne, wa ana ajazibi, ni nake sakayya da azumi. Saboda haka bawan Allah, in wahala ta yi tsanani, da ka ce wahala sai mu ce ba aka rama kalla, ai dama ana shan wahala, amma da ka ce tsananin wahala ka kula da kyau. In ka ce malam ina azumi ina shan wahala, sai ce ni ma haka, amma abinda nake son Allah zai min shi yasa na jura wahalar. Kuma wahalar mata me? Za ka ga ba ƙauye a ƙauye